Masu sauraro da fatan an waye gari lafiya a cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Trump ya yi alkawarin samun galaba kan masu tada zaune tsaye yayin da ake bikin tunawa da ranar da kasar ta samu 'yancin kanta. Kotu a Faransa ta kaddamar da bincike kan tsohon firaministan kasar da kuma wasu manyan jami'an gwamnati kan yadda suka jagoranci yaƙi da annobar corona da ta addabi duniya. Yayin da ake ci gaba da kokarin dinke barakar da ta mamaye jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, koya jam'iyyar ke kallon zargin cewa matakin sulhun da ta dauka ya zo a makare? Jiya bata yi daɗi ba, da haka so ake yi gobe ta yi daɗi, da haka ba a makara ba. Ina ganin kuma in Allah ya so ya yarda za a iya samun mafita a cikin wannan tsarin. A jamhuriyar Nijar ma rikicin siyasa ne kan zabukan kasar da ke tafe, inda wasu jam'iyyun adawa ke nuna yatsa ga hukumar zabe kan shirin da take na gudanar da zaben. Wadda ta kasa cikin wata 6 ya za ta yi da zabe wajen 3 cikin wata 2. Babu niyya ne ta yin wannan zabe na kananan hukumomi. Suna son su hau da sabon shugaban kasa da baya su ba shi daman yayi zaben yadda ya ga dama. To za kuma ku ji dalilin da ya sa aka dakatar da wani sarki mai daraja ta 1 a jihar Bauchi. Duka waɗannan da ma wasu rahotannin za ku ji su a cikin shirin, amma ga labaran duniya tukuna. Sunana Nabila Muktar Uba. Shugaba Trump ya yi amfani da bikin tunawa da ranar 'yancin kai don yin Allah wadai da abin da ya kira yunkurin share tarihin Amurka da kuma ɓata sunan waɗanda suka yi wa ƙasar hidima. Yana magana ne a wajen tarihin Rushmore da ke South Dakota, karkashin manya-manyan butun-butumin shugabannin tarihi na Amurka 4. The radical ideology attacking our country advances under the banner of Trump ya ce a hakikanin gaskiya tsatsauran ra'ayin afkawa kasarmu da sunan neman adalci ba abin da zai haifar sai rusa adalcin da ake nema da kuma al'umma. Masu yaƙi da wariyar launin fata dai sun sha lalata abubuwan da ke da daɗaɗɗen tarihi a lokacin zanga-zangar wariyar launin fatar da ta mamaye Amurka. Ana gudanar da bincike kan manyan jami'an gwamnatin Faransa 3 ciki har da tsohon Prime Minister Edouard Philippe saboda yadda suka tafiyar da aikin yaƙi da annobar corona. Binciken kotun zai tabbatar da ko sun yi rashin gaskiya da aikata ba daidai ba. Koken da aka samu daga likitoci da kungiyoyi ne dai ya kai ga kaddamar da binciken. Shugaba Macron ya samu korafe-korafe kan yadda gwamnatin sa ke tafiyar da yaki da corona, musamman kan yadda ake samun karancin kayan aiki. Sanarwar binciken ta zo ne sa'o'i bayan da Mr. Philippe ya yi murabus a wani garan bawul saboda rashin jin daɗin sakamakon zaben jam'iyyar shugaba Macron. Wata kotu a Faransa ta yankewa wani mai da'awar jihadi kuma ɗan Faransar hukuncin shekara 30 a gidan yari bisa ta'addancin da ya aikata a Siriya. An bayyana hukuncin da aka yankewa Tyler Vilos, wanda ya musulunta a matsayin juyin mulki ga ayyukan tsaron Faransa. An bayyana wani bangare na shaidar da aka gabatar a kansa, inda wani hoton bidiyo ya nuna shi a lokacin da aka tilasta wasu maza biyu tsayawa kan gwiwoyinsu kafin daga bisani a harbe su. Vilas dai ya musanta zargin cewa yana cikin wata kungiya da ta aiwatar da kashe a arewa maso gabashin Siriya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An sake gano masu cutar corona 454 a Najeriya ranar Juma'a a jihohin kasar 19 haɗi da Abuja. Alƙalman da hukumar daƙile cutuka masu yaduwa ta fitar ranar Juma'ar sun nuna cewa cutar ta ƙara kashe mutum 12 cikin sa'a 24. Yawan mutanen da a hukumance annobar corona ta shafa yanzu sun kai 27,567 a Najeriya, yayin da kuma adadin waɗanda cutar ta kashe suka kai 628 tun bullarta a ƙasar. Amma daga cikin waɗanda suka kamu yanzu fiye da mutum 11,000 suka warke. Shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya yi amfani da karfin ikonsa wajen sauya wata doka da ta tilasta yin amfani da takunkumin fuska a bainar jama'a. Mr. Bolsonaro ya ce tilasta yin amfani da takunkumin a shaguna da majami'u da kuma makarantu ya saba doka. Yanzu dole ne majalisar dokokin kasar ta yanke shawarar ko ta soke sauyin da shugaban ya yi ko kuma a'a. Mr. Bolsonaro has argued that forcing people to wear masks in closed places such as shops and churches. Wakiliyar BBC ta ce ko a watan da ya gabata sai da alkali ya umarci Mr. Bolsonaro ya sanya takunkumi, wani abu da shugaban yake amincewa da yi. Shugaba Bolsonaro, wanda a lokuta da dama yake kin girmama shawarar da ba da tazara, ya sha bayyana cutar corona a matsayin wata 'yar mura kawai.
ya dage cewa ba zai iya kulle kasar ba saboda raunin tattalin arzikin kasar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu soma tushen rahotannin daga Faransa, inda kotu a kasar ta kaddamar da bincike kan tsohon Firaministan Faransar Edouard Philippe da kuma wasu manyan jami'an gwamnati kan yadda suka jagoranci yaki da annobar corona. Binciken, wanda korafe-korafen likitoci da kungiyoyin kwadago ya haifar da shi, zai tantance ko akwai rashin gaskiya a yadda aka tafiyar da aikin yaki da annobar corona a Faransa. Wannan na zuwa ne bayan da Edouard Philippe ya sauka daga mukaminsa na Firaminista a ranar Juma'a a wani garan Bawul, sakamakon rashin nasarar da jam'iyyar shugaba Macron ta yi a zabukan kananan hukumomi. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Warren Bull. An kaddamar da binciken ne a wata kotu ta musamman kan tsohon Firaministan na Faransa Edouard Philippe da kuma wasu ministocin lafiya guda biyu da suka yi aiki ƙarƙashin gwamnatinsa. Binciken dai zai gano ko sun aikata rashin gaskiya ko laifi a yaƙi da suka yi da annobar corona a Faransa. Kusan mutum 30,000 cutar ta kashe a faɗin ƙasar, wanda hakan yasa ake sukar gwamnatin shugaba Macron. Ɗan ƙasar masu sukar gwamnati dai sun fi mayar da hankali ne kan zargin gwamnati da suke na rashin cikakken shiri na tunkara annobar. Musamman rashin kayan aiki da suka shafi na kariya da kuma karancin gwajin cutar da aka ɗauki lokaci ba a yi ba a ƙasar da ke bugun gaba tana ɗaya daga cikin masu ingantaccen tsarin kiwon lafiya a duniya. A gaida Awwal Janyau da Bull. To idan muka je Najeriya ana kace na ce dangane da matakin da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura ya dauka na dakatar da ɗaya daga cikin manyan sarakunan gargajiya na jihar daga sarauta, wato sarkin Misau Alhaji Ahmad Suleiman, bayan da aka samu tashin hankali a masarautarsa. Tashin hankalin sakamakon takaddama tsakanin makiyaya da manoma game da wani fili a cikin wannan mako a garin Zadawa na karamar hukumar ta Misau ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 9 da jikkatar wasu da dama. Gwamnatin na zargin shugabannin ne da yin sakaci da lamarin har ya ta'azzara, yayin da aka rantsar da kwamitin da zai yi bincike kan tashin hankalin. Malam Muktar Muhammad Gidado shine mai magana da yawun gwamnan jihar ta Bauchi, ya kuma yi wa Ishaq Khalid karin bayani kan dakatar da sarkin na Misau. Mai girma gwamna, biyo bayan abubuwan da suka faru ya sake samun koke-koke daga al'ummar masarautar Ciroma da ke wannan karamar hukuma ɗin da kuma garin Zadawa da wasu garuruwa, inda suka nuna cewa lallai akwai wasu kuma kaman ana zargin su da wasu abubuwa da wanda sai an yi bincike a tabbatar, wanda kuma wannan mutane ma gwamna ya ce akwai sarakuna, akwai jami'an tsaro, akwai kuma da wasu mutane wanda bincike ne kawai zai nuna abubuwan da zai kasance. Saboda haka mai gwamna ya ce domin a bari a yi bincike na sahihi da kuma gaskiya, sai ya ga cewa ya dace a dakatar da mai martaba sarkin Misau Alhaji Ahmed Suleiman da kuma hakimin Ciroma Ward da ke cikin garin Misau da kuma dagacin garin Zadawa, kuma ya umarci kwamiti cewa su ma suna ɗaya daga cikin wanda za a bincika. Idan har aka yi bincike aka gama bincike ba a same su da wani laifi ba, to za su komo kan karagar mulkin su. Idan kuma an same su da laifi, to hukunci zai hau kansu. Kamar wannan dakatarwa me take nufi? Ma'ana menene su waɗannan sarakuna za su iya yi, menene kuma ba za su iya yi ba yayin wannan dakatarwa? To kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni wa shi shugaban karamar hukuma na riko wanda aka rantsar da shi, ya ce wayannan mutane za su zauna a cikin garin Misau ko kuma inda suke, kamar shi mai martaba sarkin Misau da kuma mai girma hakimin Ciroma za su zauna a cikin garin Misau kuma a gidajensu, wanda ba za su fita ba za su bar wannan gari ba. Kamar a gidan sarauta kenan za su zauna ko a gidan su na kashin kansu? Gidajensu na sarauta. Ya kuma umarci kwamitin su je gidan shi mai martaba sarkin Misau Alhaji Ahmed Suleiman domin su masa tambayoyi kuma ya ansa. Sauran kuma mutane da aka dakatar da su, gwamna ya ce wa kwamiti su za su iya zuwa inda kwamiti take zama domin su bada nasu ba'asi din. Wasu sun fara batun siyasa a wannan dakatarwa ta mai martaba sarkin Misau, wasu ma suna batun cewa gwamna yana katsalandan a harkar sarautar gargajiya. Me zaka ce kan wannan? To
To kafin a samu wannan hatsaniya ma gwamnan jihar Bauchi ya dakatar da wani sarki ne ko kuma wani masarauci a jihar Bauchi. Ai ka san wannan suki burutsu ne kawai na 'yan siyasa, kuma mai girma gwamna mutum ne jajirtacce wanda baya so a samu hatsaniya a jihar Bauchi kuma a samu rikici irin wannan. Idan ka duba wasu jihohi sun shiga irin wannan rikici, shine sai shi ba zai bari ba a jiharsa a samu irin wannan rikici, kuma bincike ne zai nuna ko suna da laifi ko ba su da laifi. Da aka duba ba su da laifi za su koma kan kargan mulkin su. Malam Muktar Muhammad Gidada kenan mai magana da yawon gwamnan jihar Bauchi. To kawo yanzu dai ba mu samu damar jin ta bakin shugabannin da aka dakatar ba. Kuma za ku iya karanta wani labarin a shafinmu na intanet bbchausa.com ta ma wasu sabbin labaran da muka wallafa. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Yobe take ɗaya daga cikin jihohin da suka ce ba za su hana almajirci ba. Sakamakon haka ne gwamna Mai Malabuni ya kafa wani kwamitin tsara yi wa almajiranci kwaskwarima ta yadda zai dace da zamani. Dr. Muhammad Sani Idris Adam, kwamishinan ilimi na jihar Yoban, shine ke shugabantar kwamitin, kuma yanzu haka suna Kano a ci gaba da rangadin da suke na tuntuɓar manyan malaman addinin musulunci kan wannan batu. Cikin wata hira da Ahmad Abba Abdullahi ta waya, ya shaida masa cewa tuni suka fara ganawa da wasu malaman a wasu jihohi. mun samu mun ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi wadda muka masa bayanin gudurce-gudurce na gwamnatin Yobe da yadda muke so gwamnati ta shigo cikin al'amarin Alkur'ani, da yadda muke so al'umma ta shigo, da kuma yadda muke ganin cewa ya kamata da mu da wayannan malaman na Qur'ani mu zauna fuska da fuska, ido da ido, mu tattauna mu gano menene matsalolin nan domin mu warware su. Sheikh Dahiru Bauchi ya yi matukan murna sosai da sosai, har kuma ya ce insha Allah ta'ala irin wannan ne abin da zai kawo wato ci gaba a cikin al'amarin kasa. Mun je wajen mai girma Sheikh Ibrahim Saleh. Sheikh Ibrahim Saleh ma babban malami ne da duk duniya ta san shi. Ya ce wannan ba abu mamaki bane ya zo daga wajen gwamnan Yobe, saboda shi jika ne na manya-manyan malaman Gazargamu. To ga ku a birnin Kano kuma a yau kuna shirin ganawa da wasu malaman na Kano a daidai lokacin da ita gwamnatin Kano ma kusan ta haramta wannan almajirai. Baka gana akwai kalubale a nan? Al'amarin da muka zo yi mun zo mu gana da waɗansu malamai ne. Ka san al'amarin karatu da samun da barbaru dole ne mutane sai sun miƙe hannayensu sun kuma tattauna da mutane da dama. Akwai kamar su Gwani dan Zarga wanda za mu kai shi, wani dan Zarga wanda shahararren malami ne shekara da shekaru suna yi wa Alƙur'ani hidima. Jami'atu Tanzil ma inda ake hada Alƙur'ani cikin shekara guda, su ma insha Allah ta'ala za mu gan su. A matsayin gwamnatin Kano da kuma matsayin neman ƙarin bayani wajen mutanen da yake su ne masana wannan al'amuran daban ne. A takaice dai ita gwamnatin Yobe tana so ta ci gaba da batun almajiranci iyaka dai kawai da za ta zamanantar da shi ne. Gwamna kamar yadda ka sani ya ce kowa da kiwon da ya karbe shi. To game da su jihohin da suke maganar hana wannan almajiranci, kamar kuya kuke ɗaukar wannan lamari kenan? Mu gaskiya a jihar Yobe mu ba alƙalai bane. Ba aikinmu ne mu gane waye daidai waye bai daidai ba. Mu abin da muke gani yana da kyau shine mu tsaya wa Alƙur'anin nan, mu zo da wani tsari. Kuma shi gwamna ya ce lalle mu kar mu damu da abin da wani yayi, mu damu da mu abin da muke so mu yi. Idan muka yi abin namu in ya zama mai kyau ne, watakila abin namu ma zai amfana da wani. Wanda kuma yake da wani tsari ba mu da tilas akan kowa. Dr. Muhammad Sani Idris Adam, kwamishinan ilimi na jihar Yobe a Najeriya. To daga Najeriya bari mu leƙa makwabciyar ta Nishar, inda kwamitin sasanta rikicin siyasa na CNDP ya yi taron shi don warware matsalolin da suka dabaibaye shirye-shiryen zaɓuɓɓukan 2020 da 2021. Batun zaben ƙananan hukumomi da na 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje su ne suka mamaye zaman, inda hukumar zaɓe Seni ta bayyana jadawalin zaben. An yi ta nuna wa juna yatsa ana kumfar baki tsakanin mahalarta da suka kasance na jam'iyyu masu mulki da 'yan baruwanmu. Wakiliyar mu Cima'ila Isufu ta halarci taron, ga kuma rahotonta daga Yamai.
Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Seni Metar Isaka Sunna kenan yayin taron kwamitin sasanta rikicin siyasa na CNDP yana bayyana ma 'yan siyasa jadawalin zaɓuɓɓukan 2020-2021. Ya ce ranar 27 ga watan Disamba 2020 ne ranar da hukumar zaben ta tsaida na zaben shugaban kasa zagayen farko da na 'yan majalisar dokoki, sai ranar 21 ga watan Fabrairun 2021 ranar za a yi zaben shugaban kasa zagaye na biyu. Ya ce abinda ya shahi zaben kananan hukumomi, hukumar zaben ta so ta yi shi kafin sauran zaɓuɓɓukan, sai da hakan ba za ta samu ba. Da haka hukumar ta ɗauki ranar 17 ga watan Janairun shekara ta 2021 don gudanar da zaben na kananan hukumomi. Sai da 'yan siyasar sun yi takunfan baki suna tada jijiyoyin wuya, inda suka yi ta bayyana ra'ayoyi mabambanta, har wasunsu suka yi ikirarin cewa Karshen duniya bai zo ba da uwar gijiya za ta yi aiki da umarnin baiwarta. Suna masu cewa tilas hukumar zaben ce za ta yi aiki da umarnin 'yan siyasa, ba wai 'yan siyasar bane za su bi son ran hukumar zaben. Ko da yake Alhaji Zakar Abbas, shugaban jam'iyyar Nazari Lasabu, cewa yi zancen birni da barazana 'yan siyasar ke yi. Wanda duk suna babatun ga yanzu an ce a zai aido sai wani ma ɓoye shi da shi ba ma gongane shi sai ya zo na tare alidu annabi a gyara. Kenan yanzu dai ranar 17 ga watan Janairu da ni ranar 17 ni ta gamshe ni lokacin na shirya cikin gunduma 265 ko na sai na azuka ni da. Shi kuma Hambali Dodo na haɗin gwiwar jam'iyyun 'yan baruwanmu cewa hukumar zaben samniya ce ma abba ta da ta gudanar da zaben na ƙananan hukumomi. Wadda ta kasa cikin wata 6 ya za ta yi da zaɓe wajen 3 cikin wata 2. Kun ga kenan abu yana nuna cewa da babu niyya ne ta yin wannan zaɓe na ƙananan hukumomi. Suna son su hau da sabon shugaban ƙasa da baya su ba shi daman ya yi zaɓen yadda ya ga dama. Sai da jam'iyyar mai mulki ta PNDS tarayya ta bakin sakataren ta mai kula da harkokin zaɓe Bubakar Sabo cewa ta yi ita ko a kanta tana goyon bayan hukumar zaɓe saboda a ganinta hukumar ta san abin da take. Mu a kan farci abinda Seni ta tsara tun da fari ni ina ce muku mun gamsu tun da Seni ita ce ta san tsarin zaɓe wanda yake kamar mu yawanci 'yan siyasa muna magana ne a siyasance mai ba mu dibin wani delay da ya kamata duka abin. 'Yan siyasar sun kuma bayyana rashin amincewar su ga shirya zaɓe na daban ga mazamna yankin kasar na tara cewa da mazamna kasashen waje suna masu tilasta ma hukumar zaben da ta yi yadda ya dace don ta gudanar da zaɓuɓɓukan gabaki ɗaya a lokaci ɗaya kuma. Jama'ila Yusufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Niger. To a Yamai ɗin da ke jamhuriyar Nijar yanzu karfe 7 saura minti 14, 6 kenan saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Nabila Muktar Uba ke gabatar da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa wata kotu a Faransa ta fara bincike kan wasu manyan jami'an gwamnatin kasar 3 kan yadda suka jagoranci yaƙi da annobar corona. Yanzu kuma sai filin gane mana hanya. A Najeriya jam'iyyar APC mai mulki ta dukufa wajen neman hanyar sulhuntawa da 'ya'yanta bayan rusa kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa. Rikici dai ya dabaibaye jam'iyyar har ta kai ga gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya so ya sheka ya kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a daidai lokacin da ake tunkarar zaben gwamna a jihar. A jihar Ondo kuma jam'iyyar ce ta dare gida biyu, kasancewar mutum biyu kowanne na ikirarin cewa shine sahihin shugaban jam'iyyar na jiha. Yanzu dai jam'iyyar APC ta kafa wasu kwamitoci biyu da za su yi aikin sulhunta 'ya'yanta a jihohin Edo da Ondo. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila shine sakataren kwamitin da aka tura jihar Edo, kuma a filin gane mana hanya na wannan makon Ibrahim Isa ya tattauna da shi akan aikin da aka basu da yadda za su tunkare shi. Kasan dai wani abu ne ya faru marar daɗi, in ka ji an ce aje a yi sulhu batawa aka yi, ko kuma da alamun batawa aka ce aje a yi sulhu. Abin da nake kallo ita jam'iyyar APC ta ƙasa wannan sabon shugabanci karkashin mai girma gwamnan jihar Yobe ya kalli cewa akwai buƙatar ita uwar jam'iyya ta shiga ciki ta ga abubuwan da suka faru a wannan jiha, a yi ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC da jan hankalinsu a daidaita
a sulhunta su shine abin da ya janyo wannan kwamiti da ita uwar jam'iyyar ta kafa. Me da menene aikin da kwamitin naku zai yi? Babban aikin wannan kwamiti dai wato ya duba ya ga abubuwa da suka faru har suka janyo waɗannan rikice-rikice, ya yi ƙoƙarin yin sulhu kuma ya shawarci ita uwar jam'iyya ta ƙasa na yadda za a kaucewa faruwar ci gaba da rigimar da yadda ita jam'iyya za ta iya samun nasara a wannan zaɓe mai tahowa da za a yi. To ya girman ƙalubalen da ke cikin wannan aiki da aka baku? Gaskiya kalubale ne babba domin ita wannan jiha abinda zaka kalla jiha ce wadda dama dai a kudancin kudu an fafata da ita wannan jiha da alama mun faɗi zaben shugaban ƙasa mun ci wasu zaɓuɓɓukan ita ma jam'iyyar PDP ta ci wasu zaɓuɓɓukan kuma shugaban jam'iyyar APC tsoho kenan shi Adams Ashimole daga wannan jihar yake saboda haka a ce babu kalubale ma akwai kalubale babba. Shin za ku yi kokarin dawo da gwamna Obaseki ne tunda kun ce kowa da kowa kuke kokarin a ga an sulhunta da shi? Gaskiya abu ne mai wahala a dawo da shi tsohon gwamna Obaseki cikin jam'iyyar APC. Kaga har sabon kwamitin zartaswa ko zaman da aka yi a fadar shugaban kasa sun yarda sun tabbatar da sabon dan takarar ita wannan jam'iyya wato shi Fasto Iyamo a matsayin dan takarar jam'iyyar APC shi kuma kaga ya karbi takara a jam'iyyar PDP ya tabbata kuma har hukumar zaɓe ta kafa sunayensu a matsayin 'yan takara don haka ba wai abu ne mai sauki ko kuma ba ma zai iya yiwuwa ba a halin da ake ciki a yanzu abu ne mai wahala sai ka sake shiga cikin wata rigimar. Ana zargin cewa wasu 'yan jama'iyyar ku da basu bi gwamna Obaseki zuwa PDP ba sun tsaya ne domin watakila sai muku zagon ƙasa. Shin yaya za ku yi da su? To, kasan dai ba a bari a kwashe daidai. Dole wanda suke cikin jam'iyyar suka rage ba su tafi ba za ka iya cewa wai zama suka yi don su wa jam'iyyar zagon ƙasa ba. Ina ga suna jira ne su ga meye ita uwar jam'iyya ta ƙasa za ta yi da kuma shi ɗan takara na jam'iyyar APC yadda zai rungume su a tafi tare da yadda ita uwar jam'iyya za ta fitar da tsare-tsaren yanda za a rungume su. In aka fitar da tsari na adalci na gaskiya suka fahimta cewa bukatunsu na siyasa za su iya biya babu kumbiya ko kuma babu kafar baya na yi imani za su ci gaba da zama a cikin jam'iyya kuma su taimaki jam'iyya din amma idan ba a yi irin wannan kokarin da ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi yanzu na tura wannan babban kwamiti ita jiha ta je ta zauna ba to tabbas zan iya cewa APC za ta iya yin kitso da kwarkwata domin za su ga cewa ba su da wata makama to wannan mutanen irin wayannan mutanen da aka sa a cikin wannan kwamitin kima da martaba su a cikin gwamnati da kima da martaba su a cikin ita jam'iyya da kuma shi kamar shugaban kwamitin namu kaga ai dan kwamitin zartarwa ne na wannan jam'iyyar a yanzu haka sabon kwamitin zartarwa ina ganin za su samu gamsuwa da tabbas a cikin zuciyarsu cewa yanzu kam an kawo hanyar da za a iya samar musu da mafita wadda za su dogara da ita su kuma ci gaba da yin jam'iyyar dan kuma su taimaki ɗan takarar ina ganin haka. Kwamitin koli na jam'iyyar ku ya umarci waɗanda suka kai ƙara kotu da su janye yaya za ku yi da waɗanda suka ki amincewa? A zaman da aka yi a fadar shugaban ƙasa an umarci dukkanin ɓangarori da suka kai ƙare-ƙare su janye ƙare-ƙarensu. To wannan ai ina ganin za su iya janyewa abin da suke so dama mutane su gani cewa idan ba su je kotu ba za a samu wani yanayi da za a iya yi musu adalci to za ka iya cewa domin shi shugaban jam'iyyar na yanzu daga dukkanin alamu yana ƙoƙari ya ga cewa ya biya buƙatar kowanne ɓangare wanda aka zalunta a biya masa bukatunsa ba tare da ya je kotu ba wato kotu a demokradiyya ba karamin tarnaki take kawowa ba abu ne mai hatsari kotu ba ita ce warwarewar matsala a rigingimu irin na siyasa ba da haka ina ganin kamar yadda aka roki dukkaninsu dole ne za su duba wannan roko da aka yi musu kuma irin wannan kwamitin da aka yi ai shi ne zai taimaka ya tattauna da su kowa ya ga cewa shin bukatarsa za ta iya biya idan bai je kotun ba to kaga idan ya ga za a iya masa adalci bukatarsa za ta biya a maimakon ya samu kashi 100 a ciki ya ga zai samu kashi 70 kaga za a yi hakuri ga baki daya a tsaya a duba a ci gaba da amincewa din
amma dai ina sa rai in Allah ya so ya yarda kowa zai yarda. Sai dai wasu na cewa jam'iyyar APC shure-shure kawai take yi, mutuwa za ta yi, saboda haka sulhun da ake magana ma an makara. Kai menene naka ra'ayin? Gaskiya inda jam'iyyar APC ta tafi a yanda take tafiya a kwanakin baya ko kuma irin matsaya da matakin da jam'iyyar ta ɗauka a zaɓuɓɓuka na cikin gida na 2019 wanda abin da ya sa aka kafa jam'iyyar APC mutane ne da suka yi tallan zaɓe, sahihin zaɓe na gaskiya. Shi kansa shugaba Adam Sashimole shugaban wata kungiya ne wadda take magana one man one vote, wato wai kowanne mutum ya zama ƙuri'ar kaɗai ce ba mutum ɗaya ya je dannawa mutane ƙuri'a 1000 ba. A zaɓuɓɓuka na cikin gida an samu saɓani da rashin jin daɗi da yawa wanda son zuciya na wasu manyan 'yan jam'iyya wanda suke so su hau matsayi ya zubar da mutuncin ita jam'iyyar, ya zubar da mutuncin abin da ake kai na canjin, ya kuma janyo gagarumar matsala na kaucewa abin da aka kafa jam'iyyar a kansa. To yanzu kuwa idan aka fitar da matsaya guda ɗaya kyakkyawa wadda za a fitar da 'yan takarar cikin gida bisa adalci da daidaito, a bawa 'yan jam'iyya dama, ba wai sai kana da mai gida ba yana can gefe haka kawai ya rubuta ka, ko kuma an rubuta ƙuri'a wacce ba iya sanin iyakarta ba, to na yi imani babu abin da zai janyo ita wannan jam'iyya ta mutu. Amma matukar aka tafi a inda aka tafi, to ai zalunci baya dorewa. Duk inda ka ji zalunci ya samu gindin zama, rushewar lamari ya zo shi. Ita kanta jam'iyyar PDP a 2015 ai matsalar da ya janyo mata faduwa gagarima har mutane suka fita daga cikinta shine kokarin rashin adalci da warware alkawari da aka yi. Saboda haka ita ma APC ta dauki irin wannan matsaya, dole haka za ta faru a kanta mana. Amma dai muna fata, muna addu'a shugaban jam'iyya Sabi da wannan kwamitin zartarwa matakan da suka dauka da wanda shugaban kasa ya dauka, idan dai sun yi amfani an ci gaba kuma da bin su sau da kafa, to in Allah ya so ya yarda jam'iyyar APC za ta iya cin zabe. Wannan ina da yaƙini da tabbaci a kansa, domin za ta tsaya akan dalilai da hujjojin da aka kafa ta. Shugaban riko Mai Malabu ne ya ce za a yi sulhu ne na gaskiya da gaskiya. Yaya za ku yi da masu kukan an zalunce su? Ni da yadda na iya sanin shi wannan tsohon sakataren jam'iyyar APC kuma gwamnan Yoba a jiha yanzu nan haka, na fahimce shi mutumin kirki ne mai magana ɗaya, kuma akwai ingantattun mutane a cikin kwamitin, kuma dukkaninsu sun sani cewa idan aka ba da dama to abubuwa za su zo su lalacewa jam'iyyar. Da haka na yi imani za a iya yin sulhu da sulhu na gaskiya kamar yadda shi shugaban rikon ya ce, wato a ƙasa gaba ɗaya kamar yadda ka tambaya kenan. Waɗanda aka zalunce su, dukkanin wanda ya zalunce ka ya ce a dawo kuma a zo a yi sulhu, ina ga wanda aka zalunta dama shi ake cewa ya yi haƙuri, dole sai an yi haƙuri. Ni kai da nake wannan maganar ai zai gamsu da su ba a cikin jam'iyyar, amma dai zuwa yanzu gahi jam'iyyar ta sake tunawa ta kira mu irin mu din a zo a zauna a yi irin wannan maganar sulhun. Kuma kamar irina a ciki bana zaton da wanda
ya ga damuwar da na gani a cikin wannan harkar a kafa jam'iyya da kai, a yi tsare-tsarenta da kai, a yi kundin tsarin mulkinta da kai, a yi komai nata da kai, kana cikin gwamnati, amma a zo a yi zaɓe kama kasa fahimtar inda aka samo tsare-tsaren yadda aka yi zaɓen, jam'iyyar ta kauce gaba ɗaya.